Ku daina sauri za ku samu mauli. Everybody wanna say I wanna get some. Me martaba sarkin Kano fadakar wanda yake tun. Ka gani ni gaba da abin da ke ƙara mata mun lissafi sun ne sun kan aka da goran abubuwa sauran su zo mu ta tare. ai abin da yana ƙara wani oga ka gaba ya na tashi Allah rabu da su zo mu tafi. a oga ka zo mu je ko na garau garau mu samu a can oga a ka zo mu je ko na garau garau mu samu ka zo mu je ko na garau da su dan Allah. zan je ko na garau garau zan samu kai ba faɗa bilanci nan ba kara ka nake fa. duk da dan kare ne wanda na je na samu ko na garau garau ne kai ka ki zuwa ni zan je ko na garau garau na samu tunda ka ki zuwa kuma ba za ka ci ba dan mun ne ko ka gani wa da kuke a nan gurin ne ko ka gani wayo Allah ba ku da imani wayo Allah ba ku da imani wayo Allah ba ku da mutunci wayo Allah kai wani dan wahala kai wani Allah ka ji a cikin da wayo ya kai ka samu mana na garau na samu na garau garau ba kallon da suka yi da ni me ya faru sun mun daga ha ila ila